Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne game da Python programming language. To a bidiyon mu na yau, insha Allah za mu duba mu ga data types a cikin Python. To kai tsaye za mu je mu buɗe Python ɗinmu. To bayan mun buɗe Python ɗinmu, menene data type? Data types wani nau'i ne na bayani wanda ake ajiye shi a ƙwaƙwalwar Python kenan. To su ake cewa da data types. So a cikin Python muna da data types har guda 4. To kamar yadda kuke gani, zan rubuta su a nan. To kamar yadda muke gani, na farko muna da abin da ake cewa integer data type. To integer data type ne wanda yake storing number mai zaman kanta, ma'ana number na ta iya kasancewa 1, misali 2, 3, 4 zuwa 9 misali kenan. So wannan shi ake cewa da integer data type. So na biyu kuma muna da float ko kuma floating point numbers data type. So float yakan kunshi decimal point, kamar misali muna da 3.142 a matsayin float number ɗinmu, maybe ko 25.8 ko kuma misali 60 ko 6.3. So wannan shi ake kira da float ko kuma floating point data type a cikin Python. So sannan na uku muna da data type wanda ya kunshi boolean, ana ce mai da boolean data type ne wanda yake nuni da statement gaske ne ko kuma ba haka ba, ma'ana true or false kenan. So shi ma dai za mu zo mu nuna misalai game da boolean data type. To na ƙarshe kuma shi ake cewa da string data type. String data type ya kunshi jimla ta harfofi ko lambobi. Ma'ana bari na misalin shi anan. Mun ce ya kunshi jimla ta harfofi ko lambobi. Misali zan iya rubuta misali kamar sunana anan exit. So wannan harfofi ne, shi ake cewa da string. In kun lura anan nayi identifying cewa string zai iya farawa da wayannan commas din guda biyu wanda ake cewa da invitation commas, double invitation commas ko kuma single invitation commas da kuke gani. To bayan ka rubuta su guda biyun, so abin da kake so ya bayyana a cikin nan wanda ya kunshi number ko kuma harafi zai iya kasancewa a tsakiya. To string akwai mai double quote guda biyu haka, ma'ana budewa da kullewa haka kenan guda biyu, ko kuma budewa da kullewa mai guda ɗaya, single quote kenan. Sannan kuma akwai triple quote wanda ya kunshi string, multiline string kenan. To yakan kunshi harafi da yawa. Misali kana so ka rubuta wani paragraph na message anan, zaka iya rubuta shi, ko kuma wani rubutu mai tsawo zaka iya rubuta shi anan. So ana amfani da multiline string domin rubuta sako mai tsawo kenan. To wannan kenan. To kowanne ka rubuta anan daidai ne kuma zai aiki a wajen string data type. To wannan kenan. So kai tsaye za mu je mu duba mu ga wani irin misalai za mu yi game da wannan data types ɗin. To waje zuwa da farko za mu yi amfani da, za mu declaring variable. Misali za mu ce name. To kun ga name yakan kunshi string, ma'ana alphabet kenan. To misali za mu iya cewa Bilkisu Bala. Okay, to wannan data type ya kunshi string. Kamar yadda muka ce, za ku iya amfani da single quote ko kuma double quote, ma'ana ku iya amfani da wannan ko kuma wanda muka yi yanzu. Don ka ga dama za ka iya sa double quote anan kamar yadda kuke gani, ko kuma ka bar shi single quote. So kowanne ka yi daidai ne, amma ba yiwuwa ka sa double quote a farko ko single quote a farko sannan ka kulle shi da wanda ba shi bane. Wanda ka fara da shi za ka gama. To wannan kenan game da string. To string Bilkisu Bala shekara, misali shekara wani zubin takan kunshi nambobi ne, so za mu store din shi a matsayin number. To za mu sa 25.
wannan integer kenan kamar yadda kuke gani, shi ban sa mai code din nan ba saboda ba string din bane. So amma wani zubin nambobi sukan kunshi string, ma'ana zamu iya sa string a matsayin number, ko mu ce zamu iya sa number a matsayin string, amma mu sani output din da za ta bamu a cikin console din mu dole zai affecting wajen declaring variable. In ka declaring din shi a matsayin string ne, so zai treating din shi a matsayin string a output. In ka declaring din shi a matsayin integer ne, zai baka integer a matsayin output. So anan inda integer ne bayan mun sa komai ba, za mu bar shi kawai inda mun ce number ne wanda take zaman kanta. So za mu je a misali is black misali, ko kuma bari mu sa da Hausa baka ce false. Okay, wannan shi kuma boolean kenan kamar yadda muke gani, boolean ma'ana Bilkisu variable din sunan shi baka ce, so amma kuma a zahirance Bilkisu ba baka bace, shine yasa muka sa false. in kuma a zahirance baka ce zamu iya sa true. So boolean kenan, duk zamu nuna ne yadda ake amfani da su. Misali bari mu sa tsawonta, misali Bilkisu tana da 112.8 misali centimeter, so amma ba a sa centimeter, so za mu bai unit din ba tare da mun sa ba, 112.8 centimeter. So yanzu za mu yi print abubuwa kamar yadda kuke gani, print misali za mu sa name comma shekara comma baka ce comma zan gafarci wannan document din da yake fitowa, tsawonta za mu sa ba tsawonta ba, tsawonta kamar yadda kuke gani, tsawonta. So za mu yi run din code din nan mu ga me zai bamu a matsayin output. Kamar yadda muke gani ya sa Bilkisu Bala 25 false 112.8. so bari mu dan mai da abin yayi making sense kamar yadda kuke gani. So za mu sa name, a wajen name za mu kira suna misali shine name. Okay, shekara misali shekara kenan, mu sa misali kala baka ce kenan. Ku sani yana da kyau mu dan dinga sa kama din nan bayan kowane baka ce ne muka ce kala kenan. Okay, to abu na gaba shi ake kira da tsawo kama da tsawonta. To bari mu rauni wannan code din, dan gafarce nayi zoom in ne da ku dinga gani da kyau, amma bari na zoom out kuma ga abin da muka rubuta kamar yadda kuke gani. To za mu yi running ku dan gafarce ne, yawa yayi haka. So za mu yi run code din nan kamar yadda kuke gani, ya sa error, muna da error anan. Menene error din mu? Babu kama anan wajen, ya kamata kuma mu sa kama. Za mu yi run kai tsaye, run kamar yadda kuke gani, suna Bilkisu Bala, shekara 25, kala false, ma'ana a nan wajen mun ce baka ce. So statement din bai yi daidai ba, amma dai code din mu yayi babu error. So wannan kenan game da data types. To insha Allah da wannan ne zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel din nan mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. In ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai liking bidiyon nan, kai sharing din shi da ƴan uwanka da abokananka domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin shi a can comment section, ko kuma a social networks mu za mu bar link a cikin description. To da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.